2 times 3 2 times 1 200. 2 times 1 200. 2 times 1 200. 2 times 1 200 ka ce ai. 2 times 2 4. Haba. Biyu so biyu hudu. Ka ce 2 times 1 200. Haba. Baka ajin ne aka koyar kai baka ji bane? A bacci nake lokacin. Amma tsakaninka da Allah tu ne. Shi ne mana ba aka je ka sa tuwon a je jaraba kai ka gano. Shi kenan na san ka da dogon baki. Saura ka je ka ta yaya dana a makaranta. Me shi kenan kowa sai ya ce munafiki munafanci me nake wai. Yanzu dai ba wannan ba. Akwai 50 nan da Allah zan baka. Can karan ba baka bani ba. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Adamu kin da Allah kuma dan ba mu waje zan yi magana da ke. Za ki yi magana da ni Hauwa? Wannan tashi. Allah dan ba mu wuri da Allah. Hauwa bismillah Hauwa zauna mana da Allah. Adamu Husaini. Na'am Hauwa. Dama na zo ne in ƙara gaya maka cewa ni fa har yanzu ina sa. Allah Hauwa. To ai ni ma baki sani ba Hauwa tuntune daman ni ma kina cikin raina. Kai gaskiya na ji daɗi da wannan ranar wallahi tallahi. Kai Hauwa ai ni baki sani ba. Kawai dai kunya nake ji ne in zo ni ma in ce na dawo ina son ki din ni ma. Kin gane? Amma yanzu tunda Allah ya sa kin Hauwa. Mwah. Mwah mwah mwah. Hauwa. Kawo ta nan. Yaya! Baba na kiran ka tashi ka je kai makaranta. Tashi ka. Lafiya na wallahi. Ya lafiya na ganka na tsaye. A zan ansa sako ne. Sako to ya magana da kace mun kai da kai. Ka bari za mu yi shi wata rana. Mu je mana. Dan Allah ka tafi da Allah. Allah. Ba mutune na mu je mana. Dole sai na tafi da kai. Da Allah je ka da Allah. Fata mu rai. Ana maganar soyayya da Allah kana wannan. Hauwa, Hajiya Hauwa. Hajiya Hauwa ikon Allah. Hauwa. Adamu Husaini. Uwa zan kaɗa ziya kenan. Kai Hauwa, wallahi Hauwa daman ba wani abu bane wallahi. Kin san a baya da can kin ce kina suna ko ba haka ba? So na canza shawara ne. Na ce to ni ma na amince ina son ki din. Hajiya Hauwa. Da Allah Hauwa a bani fulawan nan da Allah. Adamu Husaini. Fulawa kake so in baka? Zai hana Hauwa. To za ka iya rufe min idonka na minti. Haba Hauwa ai ni ko na awa ɗaya ne sai na rufe ido na. In dai za a bani fulawan nan. Ka rufe idonka. Yawwa Hauwa shinshina min a hanci ma kafin a bani. Ok sai an kikinsa. A bani fulawa Hauwa. Idan za ki bani da Allah ki fara shinshina mun shi a baki tukunna kafin ki bani da Allah.